subscribe. Wannan jambutin da yake kasa da alaman karrawa. Kuma kai liking. Kai liking and share. Three Mosquitoes Comedians. Yawwa baba bari mu je makarantar nan. Kwana biyun nan wallahi tallahi garin Tamiru fa. Bari mana muna target Johnson ne fa. Muna Johnson. Kwana biyun nan banda ko sisi. Dan turo maka kudin an juma. Dan turo maka. Suma wasta. Kawo nan. Kawo mana. Barna, gaskiya barna. Ware. Wannan muna fama da sauki kun zo nan kwai kuna rike wannan babban waya wayar kana magana da Wayar ci kasuwa yi. kaji yaron nan da babban waya muna nan muna fama gari. Ci gaba da zama kudi za ta zo. Baladi na. Wannan ai za a samu. Ai yanda banda kudin nan wannan mata yi. Ba a bude bayan ta fa. Shekiyan ne wallahi. Wallahi shekiyan. Allah kawo wuri ma gai baba ka hau kansa. Sake mana! Ka abun jikin ka duka. Barrai! Babu. Akwai abun jikin ka. Jade? Ka ka abun jikin ka duka. Barrai! Sake tsaye barrai! Kada! Go! Alhaji na kasuwa ya kama. Baba zama a filin nan fa akwai kasuwa fa. Yanzu kai wanne don baka ne da? Baba ka rike wannan koyi. Ba ni wannan ba ni wannan za ta Ni ko wanne ka ban ka san da gari nan Tamin ko wannan ma ni Tamin wallahi tallahi. Kana ga wannan ko passport babu? Allah kawo ni. Amin. Amma ba ka da rike min wannan ma fa kana gari ya ne ka gani. Ce kai wasa za ta zama na waye. Wani nan ma haukan Ya ji mana masta. Ya dai malam. Awo Ya. Sake. Barrai! Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Love you. Yara. Lara. Ni da ma da wannan wawan yabo gaba ɗaya bai san me yake. Barran garan banzo. Kai wannan fa baba. To nan. Uwar fita, kai na kakto. Uwar fita. Ai ni ka wayoyin nan ba ba ka. Wayoyi na ne, wayoyi na ne. Dan ci durun. Wayoyi na ne. Cire min wannan, cire min wannan. Tajjata. To kuɗin da kuka kwace hannun su ba. Kai ba. Duru warka ne. Ni ba yarda da shi ba ma. Ni ba yarda da shi ba ma. Bara ba so yin ba ma. Ni na nuna su ba. Ni na nuna su ba. Kakan sai ka ɗauki. Waye ne ogan ka? Wasu ya ci bai da komai. Wannan in ya dawo hankalinsa sai mu san abin da za mu yi. Ka dawo kai ma gabar ganin muna tare in dai cin amana kai yara mu ci durin uwarka. Wannan ba yi bane wallahi wannan ba yi bane. Allah tsine mu. Wannan sata ne da wayo.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.